يا همة الشيخ اذكري لنا بهذا المحضر والطاقة من أجرة تأتي لنا من تفري وبعد من يمن ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومن يسعى كالكبات المنى تشامنا تاردا وسير من يمن ينباكي قديك الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى أن يباقوا بني قوئنا الدنيا بأن شوكي باقوا إن كاك الشيخ في جدن سنية يزوك daman duka dai kayan nasa ne komi da komi to shehun da ya san sababin Allah ta'ala anhu ya bayyana daman dai shine faidan wannan mai shiga uku din nan da shehu yace shiga uku take yi ita faidan gida uku ce gidan farko za a ganta ne sai da wani da wani da wani wannan ba ta kowa da kowa bace laushi ito amma faiduhul basita wa adraku asrarahum muhita wannan ɗan kadan suka samu to su ne na zauni da tahiyyar ta taho kashi na biyu sai zo ke ce mana wa marratan ukhra tarawna al'ajaba min faididal fatat imamu hijba karo na biyu kuma za ku ƙara ganin barhanu din shine ajabu din ai adin 70 ba din da hisabi ajabu ba din 75 kenan to za ku ƙara gani ajabu marratan ukhra wannan shine muke gani haka to karo na uku za a waye gari hunalika ammal faidu la shakka lan tara siwa alifun billahi wa sharru mutqalu to dai in ana son jin haka ko a ga haka to ga haka din nan nan din nan ne haka din muna tare da imam al-sheikh mansur Ibrahim Ibuna wanda ba sai ganiyun al-ta'rif ba sai an faɗi komai ba idan aka gansa to an ga maulama shehu Islam idan aka gansa to an ga diwani da kafafunsa yana tafiya dama idan aka san waye shehu Islam to ka ga diwani shehu ne diwani kawai an tabe structure shehu diwani ne zaka dauka to ga diwani muna tare da shi sannan kuma yana tare da babban masoyinsa aminin sa khalifan shehu sani awwal radiyallahu ta'ala anhu wanda shehu da kansa yake ce masa muhammad sani salilul awwali taramtuhu indi bi a'la manzili bi a'la manzili shehu yake fadi a'la manzili to shi ma ga yanda zaune saboda haka alhamdulillahi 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 muna alhamdulillah Allah saka rake da ba irin wannan caji nake ce sai salon fatiha muku dan yaran ya fi gane irin shi alhamdulillah to la rashin da sunan bocci da Allah ta'ala sarama musu suna da nasa tabbaya suka ci hakar makallau irin wannan dan hakika hakika da suke fitowa akan makallau ne zaka ce Allah bu kabbaci shi sai ce in ne dari in ne hakika irin da su shawo ban san kaduna ce ba da Allah da wannan da ta yi ana
ana sauraron haske guda to sai hasken suka zama biyu sai zamana yanzu juma nura ya zama zunnurai ne ya samu haska ke guda biyu kuma muna gode ma Allah albarkacin sa mun samu ga haske na Imam Mansur Ibrahim Kaduna radiyallahu anhu ga haske na Al-Khalifa Al-Sheikh Muhammad Sani Shehu Sani Awwalu radiyallahu ta'ala wanda dama al-waladu sirru abihi Allah ya saka alkhairi Maulana Imam bismillah Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ala ni'matil ijad wal ibdad وعلى نعمة الإسلام والإيمان والإحسان وعلى نعمة الشريعة والطريقة والحقيقة وعلى نعمة وجود النبي والولي والحق من أبود وعلّى تبارك وتعالى abu sasanin suna da sifa da zati da muku Allah na gaida kowa da asiri wa ainihi na cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh zadakum Allahu maghfiratan wa faydatan wa rahmah amin wa tawfiqan wa sitran wa al-afiyah amin ba mun zo yin wa'azi bane mun zo mu ziyarci ɗan uwanmu shaman nura ɗan uwanmu kuma abokinmu ne kuma ma ɗin ɗan uwanmu ne abokanmu in ka ga mutum a Tijjaniya ko a Faida yana nema ya lankwasa wani ya sa shi a yanzu ya zama albajiransa bai san shi ba ba wani albajiran ne dukkanmu albajiran shi ne abokan ne wannan yaron da nake gani dan karamin nan sai ya taso da soyayyar shi mai jaza na fara ni sai ta ke ba maganar gadewa ko shekaru ko karatu kamar yadda aka gani akwai Khalifa Sheikh Muhammad Awwal dan babban khalifa Sheikh Muhammad Allah anhu shehu Sheikh Muhammad Sani Awwal wanda shugaban gobe tarattuhu indi bi a'la manzili bi a'la manzili manazil nawa ne ba tara ba ne manzilut tawbati manzilut istiqamati manzilut taqwa manzilut sidq manzilut ikhlas manzilut tumanina منزل المراقبة منزل المشاهدة منزل المعرفة وزي شو يجي شي ثاني اول تركته بأعلى يا وجه ودا ما يمنع تكون سنة أقوي وانا مقدمي من البركة أما زيادة ما هنا ربنا شو نعم أبارك إن شاء إكسلنسي كشكل شيف إن شاء الله إن شاء الله أفرم شيء إبراهيم أفرم شيء إبراهيم إن شاء الله إن شاء الله آمين يا الله مرحبا أكسام دان سياسة يوم وانا تو فايدة تنشكي يسوى تنشي الحمد لله دولو كام كغير شاء سماري ذات شاوية سوري من زوجي سوري من إلي سوري من لدبي saurayi mai cikakken soyayyar shi ne Allah ina malamin ta tare idan ya buɗe baki ko kayan zamani da shehu sai ka so ka ji me yake Allahu akbar shehu rayi saboda soyayyar sa da kuma fahimtar sa a cikin labarin shi ne dan balalaci alhamdulillah balalaci ba wani abu bane inna ballahi wa billahi mutim Allah ya bashi yau sai ga shi ya fito takara me ya kamata duk ɗin faida su goya tabbas tabbas insha Allah kuma an saka kabilancin zauyoyi a cikin na'am kuma kullum muna fada akan shi
babunda babu da shi rashin haƙin kai ne da yoro ka sa kabilancin zawiyan ya fi zawiyan shehin ya fi shehin baban da ya fi baban gidanku ya fi gidanku wani kaza kaza wani dukkan jami a harfin basu ne arifin bai takamar kome sai Allah duka ga arifi yana alfahari da gidansu ko baban shi ko karatun shi ko mulkin shi ko kudinsa ko jama'arsa ba arifi ba arifi baya ganin gairu daga iliya to gairu kansa da iliya to sau ɗan hannu bai ganin kansa balle wanda bai ga kansa ba zai ga wani wani ya tambayi abu ya zilu ya zo ziyara ne sai ya je wurin masu isgiri sai suka ce masa ka je ka ci wani mahaukaci ne za ka gan shi gani yana zo ya samu abu ya zilu ya ce da Allah tambaya nake yi ya ce me kake tambaya ya ce abu ya zilu nake nema ya ce shekara 40 ina neman shi ba ma ne ya ji aka ce ba mun gaya ma mahaukaci ba ka je ka ce shi kake yi sai sake dawowa sai ya ce ai sai ji kai nake nema da sai ya ce ni kake nema to ai da baka zo nan ba ai ina ta da kai din da kake na'am subhanallahi inde ni kake nema subhanallahi ni din nan da na tafi cikin alma ga Allah saboda Allah zuwa ga Allah subhanallahi to ni ma wa ana ma'aka haisu ma kuntu na'am saboda ba wa'azi za mu yi ba shawara kawai zan ba ku to tashi ku ne hidi ne Ibrahim shi ne shi da ya gaya mana fali yau ma matlabi lahum ulumun zahiratun tashabuha kulumu daga lokacin da mutum ya san Allah ba wani mun zancen hijabi mun ka jana maganar hijabi wani tara ne mun muna fira da wani yin yare nan masu sai yi ta kawo maganganu abu kaza jazaba abu kaza hijabi abu kaza hijabi abu kaza hijabi abu kaza hijabi sai na ce to wai a kan me ake magana ne ya ce a kan kallawa ana magana ne a kan ma'arifa ya ce to ya abin yake sai ce ai babu kowa babu kome sai shi na'am sai mutum to mun haka ne ko su ma hijaban ba su ke na'am gaske sai na to in dai ana maganar babu kowa babu kome sai shi to su ma hijaban ba su ke ba san zuciya za a shigo da shi to ce sallah hijabi karatu hijabi kan duk wani abu na haske hijabi duk wani abu na duhu a ce shi ne ma'arifa ja karkai haka sau da aka fi tashi ku nemi ilimi kuma ku yi karkayin sana'a ko da yan kan gumba ku din ne kar wanda ya zauna baya sana'a a cikin ku matasa ku yi sana'a sannan ku bi iyayenku ku taimake su ku bi malamanku ku bi shehannanku iyaye uku ne a addini iyaye da suka haifi jikinka iyaye da suka haifi zuciyarka iyaye da suka haifi ruhinka kar ku yadda wani ya da kayan zafata ba in kana so ka gane zuciyarka ta mutu ko bata mutu ba shine ka sa hannu ka dauki abin da ba naka ba daga ran da ka sa hannu ka dauki kayan da ba naka ba to ka sani zuciyarka ta mutu kar ku yadda da wani kai yankan kumba ko kai shushaina ya yi mutane su aje kayan su ka sace kuma ya kuma roƙo ya kuma wula sannan ku dinga tashi da daddare kuna yin ibada domin fa inna kibaran nasi billahi shugulu ku rage yawan abokai ku karanta yawan abokai kar ku tara abokai da yawa da yawa mutane ana cutar da su ta hanyar abokansu in ka bari mutane suka san ka sosai in sirrinka duka yana hannunsu kar ka bari mutane su san ka
idan ka fito za ka yi gabas sai suka tare ka suka ce ina zuwa ka ce yamma za ka kana da yaya goma suka ce a aboki na yanzu yayan ka nawa ne ka ce biyar kar ka gaya wa mutanen zamanin nan komai na wannan abin da na faɗa dinnan ba ƙarya ba ne dan kana da yaya goma hanka me ka ce biyar ba ƙarya kake kana ya rufa wa kanka asiri saboda shehin mu shehu ran da ya ce da mu wasunu asrarakum wasunu asrarakum walau al-asraru mutaalliqatu bid-dunya fa innahu man katama sirruhu malaka amruhu ku boye asirin ko da asirin na duniya ne ka san mutane ce akwai asirin sun dauka wani wai tarbiya ko ma'aika ko wani wani abuwa shi ne asiri har ta kai ba za ka yi magana ma akan zikirori ba sai a ce yana bayyana asiri saboda mutane ba san me ake kira asiri magana ai kankanuwa da za ta tura mutane zuwa ga Allah sai a ce ai yana ifsha'u sirri saboda ba a san menene ifsha'u sirri ba to ba wannan ba duniya ba in kana neman aure yanzu kar ka gaya wa abokanka balle ka zo da hotonta kana nuna musu a majalisa kun ga hanyar da zan aure wannan ya kalla wannan ya kalla wannan dauki wannan wani ya zo cewa wani an ce kana neman aure cewa dai ku ta matuwa ne a ina ne to da ne Kano ne amma yanzu na koma Katsina gidan wane ne Allah ka ga ni ma fa na manta shin bari zan na tambaya nan ga mu amma kar ka zauna kai ta surutu an ta tambayan ka kai ta surutu ka kai ga mutanen wannan zamanin ba su da aiki wallahi da yawa mutane za su kiwaye ka suna koyan banka amma zuciyar su ba haka asirin ka suke so su ji su fita su je su sanar da makiyan kada mu yaudar junan mu mu so junan mu dan Allah mu wannan dan uwan namu da ya fito ne muka haɗu muka ba shi goyen baya to ci gaban nan fa namu gaske tabbas kada mu zauna mu yi gudu wasu tunani da wasu maganganu da ban da ba shi ne mu kalli shi Ibrahim ko mu kalli kuma irin kaskancin da muke haduwa da shi da cin kashin da ake mana yau ga namu sun fara shigowa mu gode muna da yawa mu tara karfin mu gaba daya akan sa Allah ya taimake shi amin a ƙarshe duk mutumin da ba za ka iya taimakon sa ba kar ka cuce shi duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba kar ka batar da shi duk mutumin da ba za ka iya bashi abin da ke cikin tafin hannunka ba kar ka kwace abin da ke tafin hannunsa duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba kada ka janyo rigar sa baya duk mutumin da baka bashi ba sai aka baka ka bashi kar ka hana shi duk mutumin da baka yi masa hanyar da zai iya taimaki rayuwarsa ba in ya tafi yawa hana ya samu hanya kar ka je ka toshi duk mutumin da baka sa hannunka a aljihu ka dinku ka bashi ba kar ka sa mai hannu a aljihu duk mutumin da ya fadi kasa ba za ka iya sa hannunka daga shi ba to kada ka sa kafa ka taka shi ka tsallake shi ka wuce wanda ya ji tausayin sa ya zo ya daga shi Allah ya kara muku albarka amin ba ku hadda alquran amin ba ku shi ne yawa ne amfani amin ba ku faida amin ma'rifa amin albarka shi wa radiyallahu radiyallahu subhanallahi rabbika rabbil izzati amma salamun ala mursalin alhamdulillah sana lafiya wannan bayanin da kai cewa mu ba dan uwan mu goyen baya haka shi Islam ya yi yes anan garin Katsina duk mun san waye MD Yusuf Muhammadu Yusuf tabbas to haka shi ya tsaya masa tun yana commissioner yana assistant commissioner yana deputy commissioner shau ya tsaya masa kuma ya mika shi ga shau ta na awwal radiyallahu anhu dake hasan ya zama inspector general gaske din ne zai zama ba shi fa ba shi bane fa IG wani dan kalaba za a ba aka samu
abu ya juya kawai kawai sai ga abu ya zama shem right yes saboda addu'a yawan addu'a da aka yi sai bayan shawl islam yes to shin sanawa su sai da abu sun sanawa dukkan tsaya masa alhamdulillah to haka za mu shi kan wannan insha Allah kawai wannan lokacin da aka same su an samu alhamdulillah shawl yana sauka gidan gwamnati general ga wannan masa masauki motocin gwamnati ake hawa da security gwamnati da airport da ko ina duka ba samu sauki ba to sai muka samu an goma shi kuma ya kai ruwan masai ai alhamdulillah to saboda haka ne shi ya fadi Allah sai mu tsaya mu aike shi insha Allah da muka da kallon safan tarin amin Assalamu alaikum alhamdulillah mun saurari walawalan kalmomi daga bakin babban jagoranmu shehinmu shugabanmu kuma madubinmu a cikin tafiya maulana imam mansur ibrahim kaduna da kuma aminansa kamar da nace wanda suka zo mana nan wurin tare kuma haka din suke tare a cikin Allah tabbas wannan bayani da muka ji a wurin su bayani ne wanda ya kamata a ce mun rubuta su da zinari a cikin zukatanmu ba a bisa takardu ba wannan nasihohi wasu nasihohi ne wadanda idan karatu za a yi imam ya yi mana wasu maganganu cikin lokaci kadan idan zaka yi karatu zaka shekara 30 makaranta baka tashi ba amma kuma baka fahimci irin wannan karatun ba ta takardu yanzu lita daban da duk zaka karanta ba zaka samu haka ba a da man shi ilmi al ilmu fi suduri rijal yana nan a kiran zan mazaje idan suka tashi fada kuma narkakken man shine suke fadi shine suke fada lubbul lubbidin da man shi yana fadi walam yaku ishruddin hazzu muhiddina bal lubbul lubbul lubbi mahadabai ba ishruddin bane waɗannan su ne masoyan da suke magana hazzu muhibbina da jin maganganun su ka san bakin shirbini suke magana kansa ba suna magana ne da ruhul lubbi kwayan shirci kwayan kwayan nake nufi to sune kwayan kwayan saboda haka ɗan uwa wallahi a gansu kawai ya isa duk abin da ake nema Allah yana da bayi ka gansu kawai wallahi ka sha duka shi kenan wannan baiwan Allah ne kamar yadda shi ya faɗa zalika fadlillah yuti mai yasha saboda haka ɗan uwa mu yi kokari mu rike wannan da kyau ko mu kullum mu rike hazarto wannan a cikin zukatanmu muna da alkhairi mai yawa alkhairi mai yawa shine irin waɗannan bayan Allah su taka a cikin ƙasa su taka su shigo gare numfashin su ya haɗu da namu shine haƙiƙanin abin da ake nema shine liqa'ul ahbab din nan da yake liqa'un abinda mutum yake muradi wallahi anan wurin ya samu zaman mu nan wurin duk abinda mutum ke muradi a rayuwarsa ta duniya da lahira an bashi mun ji an yi mana magana ta ilimi an mana magana ma'arifa an mana magana a duniyance an mana magana a lahirance an mana magana a allance an mana magana annabance an mana magana waliyance an kowace irin magana nan mun ji ta illa iyaka mu roki Allah subhanahu wataala ya kara mu wadannan bayan Allah lafiya da tsawancin rayuwa domin maulana Musa Abdulhaj bin Yusuf radiyallahu anhu yana cewa shi suhin wannan bayan Allah ba a cewa Allah kara musu girma da man da girman su Allah kara musu lafiya da tsawon rayuwa domin da lafiyan su da tsawon rayuwar su amfani ne na halittar Allah matukar suna lafiya suna da tsawon rayuwa to duk inda suka bi wallahi alkhairi ne suke bi da shi suna yadawa duk inda suka je alkhairi ne ya je duk inda suka taka alkhairi ne ya taka Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi Allah subhanahu wataala ya kara musu lafiya
lafiya Allah ya kara wannan soyayya ta su Allah ya kara mana dan kwanta domin gaskiya mun ji dadi kware da gaske kuma ina kara taya dan uwana Malam Muhammadu Nuru murna da jin dadi na waɗannan haskake guda biyu da suka sauka a wannan farfajiya mai albarka wannan wani abu ne da ba za mu taba mantawa da shi ba Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi Allah subhanahu wataala ya maida su gida lafiya Allah subhanahu wataala ya kara mana soyayyar su ta da gaske ta da gasken gaske domin soyayya in ba da gaske ba ba akwai matsala ba a san bayan Allah da wasa da gaske ake son su gasken ma da gasken gaske wannan mutum Islam yana ga mana in zaka yi soyayya kakka sake kai yan kadan ba a yin yan kadan da soyayyan bayin Allah da zikirin Allah kalan su guda da kai kadan ka samu matsala indadu wal qawlu hadha qalu wal gudan yadda kake so saboda ka ya dage naka abinda kake son shine za a baka in kai kadan dama kadan ake gani da sauki a'a munafinci ne munafinci ne soyayya kadan yadda ake zikiri sai an yi mai yawa wasallallahu kaseeran wasquru wasabbihu bukratan wa azila haka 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 da yawa ko sai ce masu yarauna nasu la yaquruna allaha illa qalila munafikaini saboda haka soyayya ma sai kai soyayya da gaske yadda shoke gaya mana ala fashhadu inni uhibbu muhammadan wa aqulu qur'anin kanarin talhabu ahabba ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu wallahi idan muna so mu zauna kullu to sai mu yi mu bayan Allah nan irin wannan soyayyan domin su ne magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum yace ma ai annabi ake nufi annabi ake nufi amma yanzu ina yake gaban ka banda su ba za ka gansa ba gaban ka sune zaka gani sune wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama toshe hanya ne da dauke ka a ce kai annabi sak cutar ka za a yi wallahi wannan da ke gaya wa annabi sak din to shi annabi ne bayanin da yake ma so yake ka gane to wurin wa ka ji wurin shi to kuma so yake raba ka da wani magana guda shine wannan da kake nema gashi nan da Allah subhanahu wataala ya ce Muhammadur Rasulullah ya ce wallazina ma'ahu yana tare da wasu dole waɗannan din ka kawo su kuma haka tallan din ya taho saboda haka ɗan uwa mu gode ma Allah muna tare da su har yanzu tilkal ayyam na dawo da ha har yanzu su ne Sai wani abu su hanya zai koma a gulguje kamar yadda na ce muna tare da manya-manyan gwarazanmu guda biyu a shi Shehu Muhammadu Awwal shi ne halifan Shehu Sani Awwal radiyallahu ta'ala anhu wanda shi Shehu Sani Awwal wannan kamar da su Shehu Imam ya gaya mana wani babban mazhari ne na Maulana Shehu Islam wani ne wanda yake da wata isa a wurin Shehu da babu ma wanda ya sanya isan take shi ne kadai ke da alfarmar da zai zo ya rike hannun Shehu ya ce tashi mu dai kawai su tafi sai sanda suka dawo sai a ce ai wata shidda ba a dawo ba kawai da ya tafi da shi can aka tafi shike da alfarmar da yake kwana a cikin ɗakin Maulana Mushehu Islam har ma wani lokaci shike fitowa da filan Shehu yana matsewa ruwa na zuba aka ce ruwan menene yace wallahi hawaye ne na Maulana Mushehu Islam in ya kwanta yana begin sayyidina Rasulullah hawaye na zuba to shine muke tare da shi nan a zaune saboda haka kun muna gode ma Allah Shehu dan Katsina ne Katsinan nan tamu wannan garin na Shehu na uku Salih Satul Buldani din Shehu dan Katsina ne saboda haka Shehu Salih Awwal dan Katsina ne muna gode ma Allah da haka domin a cikin unguwar Darma nan ne asalin sa Shehu nan ne asalin mahaifansa a mata adadda daman shi shehu rijaluna jibalun ne wa nisauna rijalun in an dina ce mata kalman ce ta bahaushe kada za ta yi fadin haka amma ba haka nake nufi ba sannan kuma muna gode ma Allah imam ma sai mu ce dan Katsina ne shi ma imamu namu ne akwai mutum ga nan
in ba gane ba an fahimci wane ne shehu Abul Fatah radiyallahu ta'ala wal barakat Abul Barakat Abul Futuhat Abul Sirat to in an fahimci wannan Abul Fatah radiyallahu ta'ala ya zauna kasina a wurin maulana Shehu Ja'far radiyallahu ta'ala so ranga ashe mu nan duka muna tare da manya-manyan iyayenmu kafinawa muna godiya ga Allah da haka Allah ya saka muku da alkhairi Allah mai da ku gidajen ku lafiya Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu da soyayya ku duniya da lahira in kuma sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kuri kauri hada wa sakallahu li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum alhamdulillah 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 Allah saka alkhairi Allah saka alkhairi Allah saka alkhairi dukan amma ban san me zan ce ba ma ga baki da don na ya cika da farin ciki sai iya baki abin na bolo shi zai bayan ya wuce ba ta haihu sai ga shi kuma shi ku da shi sun zo ni ne kuma aka fara zuwa gidan da daga can inda to wani da zai duk da da aka yi shi sai kanya kullum to sai da su yi ba san ji wani wani da zai da ka fara zuwa nan to kuma shi ya ce ni zan yi wani ne alhamdulillah nagode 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 Allah saka alkhairi wannan zuwan na shehu masu ne mamu kaduna a wannan guri zuwan shi na biyu ne zuwa na biyu ne ya taɓa zuwa wanda dai ba wasu yan uwa duka dai ba mu faɗa musu ba ya zo kuma ya yi muka yi ziyara da sauransu kuma albishirin da ke mana zuwan sa na farko ana gobe zai zo nan gidan wallahi na yau farin gobe ya da shehu Fatima ya zo nan gidan ne ruwa ya jawo bata ya zo nan gidan washe gari sai ga shugo ya zo ya shugo yana zuwa da fasar ruwa ta shinke da dama dai ruwa ce isharar ce wannan to da haka alhamdulillah Allah saka da alkhairi wannan shugo ne guda biyu da suka ziyarce mu ga mu da wanda zamu ba su kuma wallahi kudin mu bai sa su zo nan gurin wanda ake hawan jirage a je a ziyarto su a hawan motoci a yi menene to suka zo mana da mu ke gare mu soyayya ce to tsakanin mu da su alhamdulillah kuma nan soyayya tana tare da mu igiya ce daga nan ilahi mu haji muna fatan yanda suka to a wurin mu haka to haka su zan tare da mu din ko a lahira har ma gaba da lahiran dai suna tare da mu a cikin aljihun su Allah ya tabbatar mana haka albarka ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah shi ne kan hanya ga jama'a duka ga almajiriya ga mutallahu Allah jama'a suna bukatar addu'a ga mutallahu ga dalibai wanda suke neman karatu alqur'ani da ilimi suna bara ayi musu addu'a sannan kuma ga wasu daliban kuma matasa wanda suke yan kasuwa ne duk suna nan muna shirye maulidi ta musu duk shekara suna tallafawa sosai ne shirye maulidi duk muna tare su ban wuri muna so ya shi wannan nan sai musu addu'a akan hidimar da suke yi da makwabta nan da muke tare su kai aga zamu wajen maulidi sannan ku tashi neman annabi suna bakin kokarin su wajen ganin sun yi ba da gudunmuwa su wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga wannan makwabci na malam Mustafa mai wannan gida yakan ba mu masaukin baki duk inda baki Mustafa zo manya ne yake ba masauki masauki su ko kwana nawa za a yi ko baya nan zai ce mu shiga mu abin da mu ga dama kan mu sanai bai muna so a masa addu'a khafatan gare shi da mutum Allah sanan sauran dukkan wanda da yake tare da su gaba da yamma kullu da arewa duka wannan abuwa Allah ya ta sanya alkhairi ya ta sauka irin wannan bayin Allah sai ta zo mana da farman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillah mun gode mun gode mun gode shi Allah saka da alkhairi ba mu da abin da za mu fada za mu bada sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi Allah da ya kawo ku shi zai saka su da Muhammad da alkhairi jama'a yan uwa kun gani manya manyan baki da muka yi Sheikh Masin ma mu kaduna kuma ya ci sanarwa da neman masallaci za su shigo kuma gashi Allah ya sa sun shigo da kuma Sheikh Awwal dan wala mu shin sani Awwal na shi Ibrahim radiyallahu ta'ala sun dai jami'a mallam ta kai fara ga baki daya ya wadatar ba sai na mai mai ta ba bayan da kan shin sani Awwal abin da wannan yake a wurin da shamsu alhamdulillah shi kuma wanda ya miki wannan bayanin mallam ta kai ba ba ko bane ba anan duk maulidin mu yana zuwa sannan kuma shi ne wanda yake magana a shehu Mansur ya mana isharar cewa ya fito ta kara yanzu maganar nan da ake yana nema dan mai yin sare su insha Allah kuma shi ne wanda za a zaba ga sunan Allah ma ne ya zabe shi kuma shi ne da hamu kowa yake zuwa maulidi shi ma ba koyi ba ne ba duk inda yake wanda da jahannan da wajen jahannan a Najeriya duka in ka ne za ka yi ne ka ga Allah ya sa to sai mu gode ba Allah ce ga wanda yake da'i da duka tijjaniya kuma mai
amma kaddan da kuma gaddan ya fito a wannan kujera wa za mu zama in bashi ba Allah ya taimake mu Allah ya taimake mu alhamdulillah alhamdulillah saboda za mu bashi wannan sai mana addu'a kowa ya hadarto da bukata aga ga Allah eh ya kafa da ya eh wai jami'a mai kayan marmari insha Allah mu zama Allah marmari da mu insha Allah dora ka yanzu za mu baiwa sai wannan sai mana addu'a kowa ya yi wanda sun mai ba da hadiya sun kuma ya kawo hadiya domin samun albarka assalamu alaikum masu karatu aka ce ko da kuma yan kasuwa to ai sun yi wa kansu addu'a tun da zai tashi karatu ai yawo kansu addu'a wanda zai tashi ta yi kasuwa ai yawo kansu addu'a wanda yake zaune ba ilimi ba sana'a wannan shi yake wa addu'a yau ba yau kuwa ka san idan mutum yana karatu kuma yana sana'a to ya nemi addu'a daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi hannun mu ne za su kaciwa a yau sahabban Allah sallallahu alaihi wasallam yana maka addu'a sahabbai da waje suna amin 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 to idan mun shawo mansara ce shekaru Yes. Allah ya rahmi. Saboda kawunan Allah ya taimake ku. Amin. A cikin neman ilimin ku. Amin. Kuma Allah ya taimake ku a cikin sha'anin kasuwanci. Amin. Idan Allah ya ba ku naira 10, Allah ya sa ki aikin naira 100. Amin. Allah ya ba ku naira 100, ya ba ta albarkar 1,000. Amin. Idan Allah ya ba ku 1,000, ya ba ta albarkar 10,000. Amin. Kuka samu 10,000. To sai mai riga 100 mai 100,000 ya riga ku kashewa in kuka samu 100,000 sai mai miliyan 1 ya riga ku kashewa kuma tare kuke kashewa amma nashi sai ya riga na ku kare saboda albarkar da take cikin dukiyar ku saboda hidimar da kuke yi wa addini da dariƙa da fahimta kamar yadda shi Shirma Nura ya nema a makarantar fata alamun shari'a idan ji a sanatun fata اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وعلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاء نصر الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره والكتاب العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم maƙwabtan shi shuma nuri da suke bada masaukai kamar yadda ya faɗi cewa akwai maƙwabcinsu wanda ko baya nan nan yana bada gidansa Allah ya taimake shi Allah ya mallaka masa gidaje da yawa ya ci gaba da irin wannan hidimar da yake yi shi kuma ɗan uwan mu honorable shuma nan mutaka Allah ya cika masa gadinsa amin nan takara da yake albarka a lokacin nan sallallahu wannan malam kowa yana da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya sani Allah ya biya kuma kowannen mu yana da wani firgici da yake zuciyarsa na tsoro ko fargaban wani abu ko ya faru ko zai faru baya so ya faru kar Allah ya bari ya faru amin albarka Allah sallallahu alaihi wasallam barka shoti jami'a barka shoti rai subhana rabbika rabbil izzati amma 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 subhana rabbika rabbil izzati amma